Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ni ce taku a koda yaushe Maryama. Muna nan ne a cikin labarinmu mai suna Surukata, inda muka tsaya a shirin da ya gabata. An yi wa Antu Sadiya aure, an kai ta gidan mijinta kofar waika, kuma alhamdulillah ta samu miji mai kirki mai zuciyar yi, ma'aikacin nefa. Tana gidan mijinta a zaune. To a nan ne muka tsaya a shirin da ya gabata. To yanzu za mu ci gaba. Bismillah. Cika wata ɗaya a gidansa ya siyo mata fom ɗin School of Nursing don shiga makarantar aikin jiyya. Antu Sadiya ta yi minna sosai, sai ya kasance ni kaɗai ce a gaban iyayena, sai ƙannena su biyu. A lokacin ni kuma ina aji 4 a secondary school GGSS. To muka dawo kuma Surayya ta ɗan yi nisa ta kalli Masa'uda ta ce mata, kar ki ji ban sako dangantaka ta da ke ba tun muna yara, wannan kin san da shi. A'a sahibata, da na san da hakan, amma ya kamata ki gaya min da bakinki in ji Masa'uda ta faɗa tana murmushi. Surayya ta ɗan yi murmushi ita ma ta ce, an gama sahiba. Sannan ta ci gaba da bata labari. To ni dai tun da na buɗe ido na ga wani lafkeken gida jikin gidanmu ƙato mai bene. Masa'uda ta katse ta, a sahiba, ni ba wannan bayanin nake so ki yi ba. Cikin dariya Surayya ta ce, Allah sahiba, sai na faɗa. Ai tun farkon haɗuwarmu da ke sai na faɗi da ke ko ke wace ce, sai na gaya miki don kin san ƙwaƙwalwar nan tawa rikoda ce, ba ta mantuwa. To ko tana mantuwa ma ta mance dangantakar da take tsakanin sahibarta. Haƙoran Masa'uda ne suka fito suka kasa rufewa don dariya, ba don komai ba kuwa sai don ganin yadda ta yaudari sahibarta ta saki ranta, gashi har hira suke da dariya, duk da ta san sahibarta tana cikin kunci da ɓacin rai, don da ganin yanayin zamanta a gidan ta san ba ƙaramin baƙin ciki take kunsa ba. Kuma duk da ta ƙagu ta ji matsalar Surayya, amma tana bin da ita ne cikin siyasa ta yadda za ta ɗan dinga mantar da ita halin da take ciki. Surayya ta ci gaba da cewa wannan ƙaton ginannen gidan ne na jikin gidanmu sabo kar ne, don a kulle yake ma ba kowa a ciki. Ina kimanin shekara 6 masu gidan suka tare. Tun ranar da suka tare, mai gidan ya je gidanmu ya sa aka yi masa sallama da babana, ya gabatar masa da kansa a matsayin sabon makocinsa. Ya ce shi ma haifaffen unguwar Ayagi ne, don danginsa da iyayensa a can suke. Shi ma a can mahaifinsa ya ba shi gida ya yi aure. Daga baya ne ya sayi wannan gidan da ya dawo gun iyayen wani mutum da ya rasu. Daga ganin ƙasa ne da ginin ƙasa ne, shine ya rushe ya maida shi ginin zamani. Ya ce wa babana matarsa 1, 'ya'yansa 3. Babana ya yi matuƙar farin ciki da bayaninsa, don da ganin mutumin an san nagari ne, don haka ya yi murna da samun makoci nagari. Da daddare babana ya tura ummana gidan ta yi musu murnar tarewa. A lokacin da za ta dawo gida kika makale mata, sai da kika biyo ta gidanmu. Ke ma lokacin baki wuce 'yar shekara 6 ba. Ranar tun da kika ganni kika ki komawa gidanku, a gidanmu kika kwana. Tun daga lokacin muka yi muguwar shakuwa. Tare aka saka mu a makarantar boko, ajinmu ɗaya ta allo ma tamu kike zuwa tare da Antu Sadiya. Ke ma lesson tare muka ci gaba, tare muka yi GGSS. Shekara 9 muka yi secondary muka gama, kuma muka tafi FCE tare muka gama tare. A lokacin ne aka yi mini aure. Ke kika ci gaba da karatunki. Komai namu tare, don guri ɗaya muke kwana. Wataran mu yi ta kwana a gidanku, wataran a gidanmu. Babana in zai yi min ɗinki tare yake mana. Ke ma abbanki duk abin da zai miki tare yake mana. Ke ce 'ya ta biyu sanda kuka tare a gidanku, don akwai
akwai wanki Kabir ɗan shekara 10 a lokacin da ƙanwarki Nafisa 'yar shekara 3 sai ciki tsoho da mamanku take da shi a lokacin. Surayya ta ɗan yi shiru tare da yin murmushi ta ce, ko akwai abin da na manta na daga labarinki tun muna yara sahibata? Cikin dariya Masa'uda ta ce, ai na sallaba miki sahiba don kwakwalwar nan taki radio coverage ce. Na ji wannan sai ki ci gaba da yi min gundarin labarin. To bari na ci gaba, in ji Surayya. Kamar yadda kika sani muna form 5 a secondary school muka haɗu da Hisham. Mun je gidan Antu Sadiya ni da ke. Mun fito titin Goron Dutse muna jiran taxi za mu koma gida. Ya zo ya gifta ta gabanmu a kan babur ɗinsa irin na 'yan acaɓa mai suna Jincan. Har ya yi nisa ya taka birki ya juyo ya dawo, wanda mu hankalinmu ma gun kallon motocin da ke tahowa daga titi don tsaida taxi yake. Kawai ganin mutum muka yi a gabanmu kamar an wurgo shi yana kan babur ɗinsa, sai kallonmu yake yana murmushi. Jan rigar da ke sanye a jikinsa mai kauri sosai da baƙin wando da jar fesin kaf ɗinsa ce ta sa muka gane shi ne mutumin da ya gifta da ta gabanmu yanzu a kan babur. Sannunku 'yan mata, sannunku 'yan tagwaye, ya ce mana yana murmushi. Kin san ni ban yi magana ba, ke kika amsa masa a ciki da yauwa sannu. Ko da yake kan hanya ce bai dace na tsare ku ba da surutu ba. Sorry, ko da yake kan hanya ce bai dace na tsare ku da surutu ba. Idan kuma na wuce ku ban yi muku magana ba, zan yi wa kaina su gegeduwa don ba lallai ba ne na kuma haɗuwa da ku ba. Shi yasa na dawo. Don Allah alfarma nake nema ta sanin sunayenku da unguwarku. Ni nai saurin ce masa ni suna na Hassana, na nuna masa ke, na ce ke kuma sunanki Usaina. Ya ɗan yi jim yana kallon mu sannan ya ce, to kwatancen gidanku nake so don na gani ina so. Mu biyun kake so kenan? Muka tambaya. Kika tambaye shi. Tunda ku abokan juna ne, ai dole na so ku tare, amma ga wadda nake son ta zama abokiyar rayuwata. Ya nuna ni, nan kika yi tsagal kika hauyi masa kwatancen gidanmu. Shi kuma yayi alkawarin gobe da daddare zai zo. Ni kuma na ji haushi, kin san har muka je gida ina yi miki masifa. Da ganin mutum sai ki hauyi masa kwatancen gidanmu. Ke ko sai dariya kike yi mai, kina cewa wai kika sani inda rana za ta faɗi sahiba. Kin tuna da hakan? In ji Surayya. Kwarai sahiba na tuna. Sannan Surayya ta ci gaba da cewa, washe gari bayan sallar isha'i muna gidanmu a zaune ɗakin Umma muna yi mata gyaran wardrobe. Muka jiyo muryar yaro yana cewa wai ana sallama da Hassana. In ji wani a waje. Umma ta ce, Hassana kuma a nan gidan? Hassana kuma a nan gidan? Ai mu nan gidan bamu da Hassana. Kina cin haka kika dako tsalle kika yo tsakar gida kike cewa Umma da ni ake. Duk kika gaya mata yadda aka yi. Don Umma ta ce tunda muka yi masa kwatancen gidan dole na je don ba kyau wulakanci. Ai kuwa dai Umma ta yi gaskiya. Wulakanci ba abu ne mai kyau ba. Kwata-kwata wulakanci ba shi da kyau. Da haka ne zan yi muku sallama sai zuwa shiri na gaba. Na gode, ni ce taku a ko da yaushe Maryam. Sai mun haɗu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.